kai malam an garin nan ya cuta komai ma ka taba shi baya ja abokina ne ya gari normal wallahi wai kai magana aikin nan zo samu guri ka zauna baka labari ai yanzu ai ina ga ma wai ya za a yi wata gagarumar sata a garin ya za a yi wata gagarumar sata a garin kaga a garin ne ga gidajen ya zagaye garin nan ga gidaje amma shege dan gidan maman iyabo gidajen duk gidajen talaka ne ka san garin mahi a hankali assalamu alaikum amu alaikum salam barka dai malam amu da lafiya ya al'amura alhamdulillah da ganin ka kai bako ne what to da me ka zo ina ne gidan janar a area ne gidan janar janar gidan janar kai ina nazarin kamar gidan janar ko hakan nan ne anya mako janar bai tashi ya bar garin nan ba what's happening ya kake zira mu ya hakuri malam ka san garin nan namu ne akwai barayi wai ina gwada ka ne gani Haji Gato idan a'a ka san idan hannu na samu nasarar higewa a jihunka what's happening in bai samu nasara ba na san yanzu ni ya riga na gani kai ne gaskiya dai ka je ka zaga din gidan janar na da wahala a garin sai dai ka je ka zaga gaskiya yawa gaskiya da gani kana ganin aboki na jakar mutumin nan ba kudi ba Haji Gato kuma fa tunanin da nake ka ga jakan nan kuma na ga tani ne ko sai lalle yau akwai cini da muka samu na ga ma malam garin nan fa ya cuta wai na ga ma ranar nan sace za a gwagwa ka fita da ni da Haji Gato idan dai ba ni dai da kunya ne malam ka dawo ni ko da baki bismillah ga gurin zama ai bismillah ga gurin zama ka gane gidan kuwa gidan nan wallahi ina jin ya bar gidan nan ne ya tashi ko ya tashi ina kyauta zaton daman ya tashi ne shege dan gidan maman iyabo to yanzu ake ciki kenan lafiya ga laubarin ba ku da ruwa ne a nan ba mu da ruwa wallahi ka san gane wahala a garin nan gaskiya na wahala yanzu dai dole zan koma can gari ina zaka je can zan koma can zaka koma to yanzu ya za yi kenan yanzu abin da za a yi dai ni zan tafi ya kamata ai ka zo garin mu kana matsayin bako mu barka haka ba to ya aka yi me za ku ba to in babu damuwa kai ga sana'ar mu mana sana'ar ku me sana'ar wato haƙƙin mutane a gurin wanda ba sa bayarwa kai wa kanka ku yan sanda ne kenan ina menene to haƙƙin mutane a gurin wanda ba sa bayarwa ka gane mana shege dan gidan maman iyabo aboki na ga masa sai dai in sata kuke mu dai abu bai wuce irin karɗan sace a gaba kaza sabuwa akuya ina abin da muke kenan rana fata dalle bismillah ga fili ga mai doki mu buga mu samu kuɗi ashe tun da janar ya tafi garin nan naku ya tara barayi dama ina jin labari kai din me ni kai me suna ma'aikaci ne babba mami ma'aikaci mu ga ID card kai ina mu na ga ID card naka kai ina na mu ga ID card kai ina na aboki na zamu yi dukkan mutumin nan hey what's happening let's go ayo